Assalamu alaikum wa rahmatullah, alhamdulillah. Wannan bidiyo ne akan co-barriers. Ina roƙon mutanenmu da su tsaya su kalli wannan bidiyo cikin fahimta da natsuwa akan wannan project mai suna co-barriers. Wato project ne na co, Satoshi Co. Kowa ya san, ba wai kowa ba, duk wanda suka yi mining co sun san meye co, kuma muna kyautata mai zato. Insha Allah, in Allah da co, darajar co za ta iya kasancewa sai ta fita Bitcoin. Is possible abu ne daga ubangiji inda harkan crypto ne. Sai Allah mu kalli video nan ya ake register da co-barriers. Da farko za ka je cikin Play Store, step by step inda mutum ya kalli wannan video, mutanen ka suna buƙatar su ga ya ake register da co-barriers. Su kalli wannan video, kawai za ka zo cikin Trust Wallet ka yi searching, ka zo nan ka rubuta Token Pocket. In ka rubuta Token Pocket zai bayyana a haka. Kun ga wannan application Token Pocket, wannan kenan Token Pocket, gashi nan TF, sai ka yi installing din shi. Mu already mun riga mun downloading din shi, sai ka danna offin kamar haka. So yanda ake register wannan co-barriers kenan. So shine matakin farko. Wannan Token Pocket kamar irin su Trust Wallet, irin su MetaMask, duk kala ɗaya ne ake nufi, exchanger kenan na crypto. So idan baka taba register da shi ba, zaka zo nan kasa ka danna wannan no account create now, sai ka danna shi kamar haka. Already ina da account, video ne kawai yanda ake step by step, haka kowa zai je ya bude nashi. So bayan mun zo nan, ku duba da kyau ku gani, zaka zo nan kai searching ka rubuta co, saboda mu a network din co ne. Kun ga da muka danna search, ga guri ne ya bamu inda zamu rubutu a sama. Kawai sai ka rubuta ko kamar haka, zai bayyana. Gashi nan ya bayyana kamar yadda kuke gani. Sai mu taba shi ko ya bayyana, muna taba shi sai mu zo mu danna create wallet. Gashi nan kamar haka. So kana danna create wallet, zai a ce ma ka seta password akan wannan wallet da ka buda password. So ya zaka kirkiran password? In ka ga dama ka sa suna ko number, ana sa strong password ne, mun ma za mu sa ra'ayinmu, kai ma ka sa ra'ayinka a password kenan. Yau kamar yadda kuke gani, bayan ka sa password za a ce ka maimaita a nan repeat kenan. Nan in ka sa kalmomi 10 ka maimaita su a nan kala ɗaya. Sai nan hint, wai koda za ka manta kana isa wani abu nan, kila nan misali na sa Bangis KB nan, ina zuwa ɗaya in sa Bangis BK, saboda koda na manta da nan kali nan sai in tuna abin da na sa nan. Hint kenan. So ni me zan sa a nan? Kawai zan iya zuwa in ci Bangis. Misali, ra'ayi ne, kowa ya san abin da zai sa a nan. Yanda ake register da co-barriers kenan, sai ka zo ka danna wannan alaman I have read carefully, ka karanta komai, wato ka yadda da dokokinsu. So sai mutum ya zo danna wannan cycle din. Mutane suna bibiyan mu, za su ga yadda ake girgira komai cikin sauki. So bayan ka danna nan, ka zo ƙasa kamar yadda kuke gani, ka danna musu cewa you understood. Gashi nan ƙasa kamar yadda kuke gani, mun danna cewa mun yadda da tsarin. Sai ka zo nan, sai ka zaɓi kowanne daga cikin nan, ka taɓa shi duka, za ka yi musu tikin kamar yadda kuke gani. Kamar haka kana dannawa, sai ka zo nan generate wannan nomics. Wa'innan nambobin word ne za a baka kalmomi guda 12. Duk wanda yake buɗe MetaMask, Trust Wallet, ya san wa'innan abubuwa. So wa'innan abubuwan da za su bayyana mana yanzu guda 12, in suka ɓace, in muna da kuɗi a nan, in sun kai trillion, mun yi asararsu. Amma in muka tuno su ko shekara nawa ne, za mu tarar da kuɗinmu da muka ajiye a ciki, ba mai iko da su, saboda abin yana kan blockchain ne. Wannan abin yana kan blockchain, is 100% decentralized. Me ake nufi da centralized? Wanda yake abin da yake kan blockchain. Wannan co-barriers abu ne wanda kowa ya dace ya shiga. Maganar gaskiya kenan, because kawai ma in ka ga wannan bidiyo ka shiga wannan business din. Mu muka kawo ma ba muka kawo ma ba, indai wannan ne, saboda muna ba da ilimi a kan irin wannan abubuwa. Duk abin da aka zo aka ce ma yana kan blockchain, kuma is 100% decentralized. Baka da issue a kan shi, saboda kowaɗanda suke da shi wannan site na co-barriers ba su da iko da shi na wajen su yi controlling kuɗin da kake samu ko wani abu. Ba mai iko da shi, duk abin da yake naka naka ne, ba mai iko da shi. An jaye mai wani assets na a ce owners assets, babu shi.
because yana kan blockchain ne. So kada mutane su yi wasa da wannan damar. Duk abin da muku gane ba, za ku yi tuntubar wanda ya turo muku video ko kuma wanda yake guiding din ku ko ku shigo group namu na Cobarius. So Allah ya latar da mu, kada in ja ku surutu. Gashi yanzu za mu yi generating wannan kalmomin guda 12. Kawai sai ka danna wannan alama generate. Kana danna za ku ga wannan a rufe. Sai mun taba za su bayyana ne. Wannan wurin da kuke gani nan ne za a bayyana mana kalmomi guda 12. To ka tabbatar ka rubuta su, ka aje inda ba za su bace ba. So yanzu za mu danna domin su bayyana kamar yadda kuke gani. Ina taba kun ga gashi nan sun bayyana guda 12. So tunda sun bayyana guda 12, so nan sai ka tabbatar ka copy su, saboda ka rubuta ka aje dan kar ka manta su. Indai har ka manta su, duk abin da kake da shi a ciki, indai ka rasa wannan ko wani ya samu access da shi, so ka rasa shi, ba a ba kowa wannan sirrin. Duk wanda suke metaverse sun san dole a trust wallet sai sun mallaki wannan abu. So Allah ya kare mu baki daya, amin ya hayya kai. So kamar yadda kuke gani, bayan ka tabbatar ka yi copy wa'annan press din, ka danna confirm. Dan da ka danna copy din nan za su nuna wannan alaman da suka nuno, sai ka danna confirm kamar yadda kuke gani wannan alaman guda uku. To sai ka taba su kowanne daga ciki kamar yadda kuke gani, na taba su guda uku, sai ka danna confirm din nan. So bayan ka yi haka shine zaka je next gashi nan kasa complete backup verify, sai mu taba shi kamar haka. So za su tambaye ka idan har ka rubuta su. In yanzu baka rubuta su ba, za ka yi ba da ansar da za su tambaye ka ba. Me suke nufi yanzu? Yanzu suna so ka jera musu su a nan. Za su tambaye ka wanne ne na ɗaya, wanne ne na biyu. Dan nan gaba ɗaya sun barkata su. Ba lalle ne mutane su ga abinda nake rubutawa ba, saboda me security ne. So duk wanda ya zo nan zai ga an ce mai ya yi arranging ɗin su. Sai in ka rubuta su, dama in za ka rubuta su ka yi nambarin wanne ne na ɗaya, wanne ne na biyu, sai ka kama taɓa. Yanzu za mu saita sai mu wuce wurin saboda lokaci. Kana kammalawa za ka danna confirm a ƙasa. Da ka danna confirm a ƙasa, za su kawo ka a nan. So da an kawo ka a nan, so abin da kake yi, ka gama creating wannan wallet na ko. So za mu danna understood kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan, so duk lokacin da ka zo wannan matakin, to ka tabbatar kamun ka fita daga cikin nan, kamun ka fara register da shi wannan ko virus, ka taba wannan ko ka taba shi kamar haka. Ba abin da zaka yi bayan ka danna receipt din nan, bayan ka riga ka bude wannan wallet. Idan ka danna wannan receipt, to ka kwafi wannan receiving address, kamun ka yi komai ka yi copy ka je wurin wanda ya turo maka da ko at least guda 8 ko guda 7, ko guda 7 sun isa, 7 da wani abu at least. Su ne kawai ake shiga wannan tsarin na Cobarius. At least a tura maka ko guda 7 ko 8, duka ba za su ci dala 6 ko dala 7, duka wutar shi kenan dala 6 ko dala 7 ko kenan. Da shi kawai ake shiga wannan tsarin. Abu ne mai muhimmancin gaske, kuma insha Allah za mu bashi muhimmanci, za mu dauke shi business wanda za mu samu alkhairi. Kar ku manta abu daya shine, in dai kai register ana so cikin sati daya ka samu mutum biyu su shigo karkashin ka, iya mutum biyu kacal, ai ba wani abu bane. Ko da kanka ka ga dama, ai sai kai biya mu wani ka taimake shi ko 7 ko dinan da kuke gani, ba wani ishu a kan shi. So in ka kwafa, sai ka je wajen wanda zai tura ma, ka tabbatar an turo ma ko in ka iya, sai ka siyo abinka at least guda 7. So yanzu ku dauka, mun riga mun siya, ya shigo cikin wallet din mu, bari ku gani. Gashi mun turo dala 8 guda 8 ko, saboda kusan farashin shi in kun duba ya kusa kai duk guda ɗaya dala 1 ko din nan. So mu yanzu mun tura guda 8 anan. So ya za a yi kai register, sai ka zo ka danna discover. Kana danna discover din nan, yadda kuke gani zai nuna, zai kawo ka nan sama
sai ka danna wannan alamar na search, sai ka zo ka danna link din da wanda ya ga ya ce ka tura maka referral link din nan, sai ka danne da yatsanka kamar haka. In ka danne da yatsanka nan gurin zai nuna maka kai first, kawai sai ka danna link din da aka tura maka. Kana dannawa zai kawo ka wannan gurin, kai search. In ka taba shi zai kawo ka nan, in ka jira dan wurin nan zai ce maka register, kai sai zamu zo mu register ne. So ya ce mu jira, gashi nan please wait. So kamar da kuke gani ya kare, sai ce mana register now, sai mu danna muna so mu register. In ka danna ya danganta da network din inda kake. Wannan abu ne mai kyau, zamu bashi muhimmanci in Allah ya yarda. So kamar da kuke gani da ya kawo mu nan ya ce muna make payment, gashi nan confirm payment ko, sai mu zo mu danna shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun danna, muna danna za su tambaye ka password ɗinka da ka saita nan, ba shi da ka sa suna kalmomin suna kasa, sai ka sa password ɗinka yana da tsawo. Bayan mun sa password ɗin mu, sai mu zo mu danna confirm kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana loading. So gashi nan yanzu ya dawo da mu nan, idan kun lura ya ce muna account information. To me za ka yi a nan? Ku duba ga wani alama nan, gashi ne ya nuna mana success, transaction successful. Sai ka zo ka danna wannan wallet, ba wani wahala, kawai ga alaman da nake so mutane su gane, kawai wannan za ka danna wallet statistic din nan. Mun riga mun register fa, sai mu danna wallet statistic. Kana danna shi kamar haka, gashi ne yana loading, mu dan jira bari ku gani. Kun ga gashi yana loading ba, yauwa. To za a ce kai claim now, wannan wurin za su baka ko guda goma, sai mu zo mu danna claim kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun danna claim, yana load, yana processing. Kun gani muna claiming an bamu ko guda goma, suna bamu ko din nan guda goma. To bari in kai ku abu na gaba kai tsaye, shine tunda sun bamu guda goma nan da kuka gani ko, za ka je kasa, fatan muna tare. In ka je kasa gaba daya, Masha Allah. So ga gudi na an ce security passcode, za ka saita wasu nambobi ne, ina fatar mutane za a fahimta. Za ka saita nambobi ne guda shida wanda ba za ka manta ba, don Allah kada ku manta. Nambobi guda shida, sai mu taba shi kamar haka, ina so mutane su fahimta. Bayan ka taba shi kamar haka, za a ce ka sa nambobi guda shida kamar mai taso a nan, shida kamar mai taso a nan. So kamar yadda kuke gani za mu saita. Bayan ka saita nambobinka guda shida, sai ka danna update now kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana processing. Shikenan muna sawa, gashi nan an ce muna confirm payment. Kun gani, sai ka zo ka sa password ɗinka. Ku haƙuri da ku, kankare fa dare ne, sai mu zo ka sa password ɗinka na ainihin wannan wallet ɗin, wanda kila ka saita abin nan ne, kalmomin sunanka ne misali. To za mu sa shi kamar yadda kuke gani. So muna sa, kun ga ya kammalu. So a yanzu muna nan kasa gaba daya, yana processing. So the next thing, ga link din mu. Kun ga nan yayi mana success ko, mun sai tafin din mu ko. So ga link din mu kasa gaba daya, ga link dinka. Wannan shine zaka kofo ka fa mutum biyu at least yi register kasan ka. Ga link dinka nan, kowa ga link din shi. Link gashi nan shine ake so ka kofa domin ka tura mutanen ka. Fatar mun ga wannan ko. So daga nan mun kare registration din mu. Kun ga sun bamu ko guda goma. Mun kare, Allah ya sa mutane sun fahimci nan, kuma mun dauko link din mu gashi nan a kasa. So sai ka dawo baya. Kun ga na dawo baya daga nan cikin wannan. To yanzu sai mu danna alaman council gashi nan wurin nan mun kare. Sai ka zo ka danna make deposit. Kun san mun sa ko guda takwas ko. To kana danna so sai mu zo nan mu rubuta ko guda goma, za mu rubuta 10 a nan kamar yadda kuke gani, 10 din da suka bamu ko. So ina wannan receiving address din mu, wanda na ce tun farko kai copy din shi. To shine zaka dauko ka sa a nan, wanda na tura a document ina na wannan exchanger ce token pocket. So bari in koma in dauko shi in sa wannan user address kenan. Ina nufin wanda muka bada aka tura muna kodin mu ya shigo guda takwas ko. To shine zamu dauko mu sa a nan. Hausa nake, Allah ya sa an gane. Misali dama na ajiye shi a document ina, gashi nan na san mutane za su fahimta, zan yi copy
in koma can a ciki sun in zo in sashi anan da suke buƙatar a sashi gashi nan nasa sai in sa wannan nambobin da nayi creating guda shida ko kamar yanda kuke gani so tunda nasa sai in danna deposit now kamar yanda kuke gani gashi nan yana loading ba wani wahala sai mutum ya wahala kanshi ne zai ga kamar abin da wuya in dai mutum ya bi wannan hanyar gashi nan mun yanzu kuna gani so yanzu mun yi investing kenan mun yi investing wanda ba wani mai iko da wannan abin duk abin da kake samu zai je gurin ka amma dai wannan ba kwana-kwana kada wani ya zo ya ce ma ai da ka register kaza-kaza ana so ka kawo mutum biyu kuma ko ba ka kawo ba illa ba ne samun ka dai ne ya yi ƙasa akan abin da za a dinga aje maka kar ka ce wai za ka shigo wannan ne don duk wata-wata ka shigo don kullum ka samu abin da ake aje maka kawai shi yasa ake so ka yi activating ka gaji mutum biyu only two people ba wani wahala so wannan abin yi ne kuma duk abin da ma ka kawo mutanen mu don su samu muke yi ba don a faɗi ba ba don a yi asara ba kuma insha Allah wannan abu ne wanda mutane ba za su taɓa mantawa da mu ba in dai suka shige shi in Allah ya yarda so sai da na tsaya ni ma na yi karatun ta natsu daga wanda ya turo min kuma shi ma ba haka kawai yake shiga business kara zube ba maganan gaskiya sai ya nazari kan abu ya fahimce shi kuma shi trader ne mutum ne mai research akan abu ba kamar ya shiga sai ya ba mu muka shiga ɗan arewa ne masha Allah kuma muna godiya Allah ya saka da alkhairi to kun ga abin da na yi yanzu meye ne next kuma wanda dai ya kamata mutane su sani bai wuce nan ba yanzu shi ne iya nan in mutum ya zo iya nan insha Allah babu wani abu kawai nan za ka danna deposit now ku duba nan ku gani left abin da muke da shi free so sai mu danna nan kun san abin da muka sawo a ciki dama a wallet ɗinmu yanzu za mu danna deposit now kamar yanda kuke gani mun danna deposit in kun ɗan danna sai ku ɗan jira shi za ku ga wannan duk rubutun zai ɓace a nan saboda main ga abin da muke da shi nan main code ɗinmu 6.4 kaza-kaza-kaza su nan gashi nan free kuma 4.2 sai kuma spill wallet so ya kaka danna wannan gashi nan yana processing so gashi nan sai mu danna confirm kamar yanda kuke gani muna danna confirm sai mu sa password ɗinmu bayan na sa sai in ɗan sa thumbprint ina ya danganta da skidifin da ka saita gashi nan still yana processing kamar yanda kuke gani so yawwa gashi nan ya yi success mun riga mun kammala za ku ga gashi nan yanzu nan left ɗinmu ya dawo 5.7 kun ga sun ɗauka kenan abin da suka ɗauka 4.1 wani abu ne saboda 10 ne ai ya dawo 5.79 so yanzu gashi nan kenan mun yi investment kun gani ko guda goma gashi nan so wannan yadda tsarin yake za su na ajiye maka kone bayanin kake yi sannan bari in gaya maku benefit ɗin shi na gayyatar mutane idan ka gayyaci mutum biyu su ma suka zo suka gayyaci wasu generation yake baka har zuwa kusan level 11 to 12 ne ina tunanin haka ne so duka kowane sai an baka ko ɗaya kuma kowane ko ɗaya yanzu kusan $1 ne dala ɗaya so sannan kuma ba wai tsarin a ce an rufe ma a cire kuɗinka ko wani abu a'a cire kuɗinka instantly amma ni shawara in mutum ya ce yana son shawarar mu gaskiya ku riƙe kuɗinku kada ku rabu da shi don ni asali ni ko holder ne ni ban ma san wani shawara ce wani zai zo mun ya ce in rabu da kuɗina ba maganar gaskiya ba wani kwana-kwana ina da ko kuma in wani ya ce yana son ya sai coin sai aje zan ce mai ya sai ko in dai ba kuna abu zai da kuɗin shi ba maganar gaskiya kenan ko da kuke gani future ne amma insha Allah wasu za su tuno da wannan maganar nan ba da jimma ba insha Allah so ko abin yi ne so kun ga dai kawai mutum ya kwafi link ɗin shi gashi nan wanda za ka ba mutanen da ka aminta da su suka aminta da kai sun san ba za ka cuce su ba su yi register da wannan abu nan ne za ka ga balance ɗinka withdraw shi ne zai sauka a can cikin wallet ɗinka bari mu dawo shi kenan mun kammala ba wani abu da ake so daga gare ka bari yanzu in fito ku gani kun gani da na fito nan zan danna wannan asalin wallet ɗinmu kun gani yanzu ai abinda suka ja still sun bar mu na guda biyu so nan ne za a kama sake ma abin kai kake da abinka in ka withdraw ne ya zo nan
can kamar mining ne ka kunna kullun kana samu musamman in ka cika kaidansu na gayyatar mutum biyu ba wani abu da ake so daga gurinka. Allah ya datar da mu kuma ya albarkace mu albarkace wannan company 100% skill kuma decentralized kuma yana kan blockchain ba wani mutum yayi tunanin matsala akan wannan abu ko blockchain kanshi ne. Allah ya datar da mu fatan alkhairi na ku a kullun ban giske bane ku akwai group din mu a kasan wannan video idan kuna cikin kallo a YouTube ka duba a kasa za ka ga rubutu ka dana za ka ga link ka shiga group domin samun update insha Allah.